Yanda za ka haɗa ingantaccen maganin asma wanda za ka rabu da ita har abadan abada. In dai har kuka bi wannan bidiyon za ku ji yanda za ku haɗa ingantaccen maganin asma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka amanta da following da liking da sharing don yan uwa su amfana. Allah sa mu dace. Duk wanda ya san yana da asma chronic one wanda cikin sanyi take tashi ko ƙura ko kuma wani abu, wanda ita asma nan ta samo asali ne daga mashaƙa. Duk wani matsala ta asma daga nan ta taso, wanda wani ɗan nama ne yake rihewa, idan ya rihe sai numfashinka yana ɗaukewa kamar mutum zai rasa ranshi. To insha Allahu akwai abubuwan da za a nema. Ana so a nemi ɗan ƙwallon mangwaro, ɗan ƙwallon mangwaro za a nema, za a daka shi a ajiye mama a gefe, sannan za a nemi man habbatu soda mai kyau miracle, man habbatu soda mai kyau miracle.